aka yi ne? Namiji haka Ya za ka je ne? wallahi tafiya zai yi. Ka kana ta sauri ne wallahi. Wallahi tafiya zai yi. Ya da jaka ne ma? Yi wallahi ka ga nan kayan dan. Dan ba ka zama wallahi ka zama kifa da fa. Wallahi rasha zani. me za ka yi a rasha ana cikin wannan tsaka mai wuya? Rasha. Yi wallahi rasha zan yi wa. Aba kai ba ka da hankali ne kai tabin kai ne? Kamar ya. Ka san me yake a rasha yanzu kuwa? To ni na ruwa na ni ai ni ci gaba ta ce ta zo. Rasha fa. Can Kai ba ka ji abokin rasha da. ma ne ma inda za su fake suke yi. Jiya rasha fa. Da aka jiya nan mi da talakawan kasar ana gama yakin nan ba nan da abubuwan da suke tayowa karafunan nan duk za su tarkata mun siyar. Amma ba gaskiya kai baka da hankali ko? da yaushe yakin zai ana maganar yakin ma duniya gaba ɗaya ma kai kana maganar zai kare. Yaki fa ake kwata ma kowa bai ma sai da yake ba. Nace muku ci gaba ta ne yazo. Yaƙi ba ci ba sha ba dare ba rana ba rasha ba babba ba ba kuma duk wanda yake bukata ya ban number shi. Rasha ba Ci gaba tana zuwa. Wallahi ba zan iya baka number waya. Ni na ruwa nan. Salan mu a ce tare muke. Abin da nake samu Kai a nan ni fa na gode. ga dan bakin ciki kuke.